Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ne alƙawarin zan fassara wannan proof ɗin da na yi da turanci, zan fassara shi da Hausa. So wannan shine fassararsa kamar yadda zan fara shi yanzu. Amma kada ku manta ku mani subscribing, wannan shine sunan channel ɗinmu Yahuzaif Udul TV. Idan kuka duba ayyukanmu na baya za ku ga inda muka proving ɗin wannan equation ɗin. Now daga quadratic equation wanda muka showing din as into p plus q squared is equals to b squared pq. Za ku ga inda za ku ga a cikin ayyukanmu za ku ga wanda muka yi shi da turanci, nan za mu fassara shi da Hausa domin mu fahimta, musamman saboda mutanenmu. So yanzu muna so mu eliminating din mu cire duk abin da yake relating da alpha and beta. Kamar yadda kuke gani ainihin muna da AC into P plus Q squared is equals to B squared plus Q, kuma duk nan gurin duk ciki ba mu da alpha da and beta. So sai question din aka ce if the root of the equation ax squared plus bx plus c is equals to 0 are in the ratio of P ratio Q, prove that AC into P plus Q squared is equals to B squared PQ. So kun san dai muna da sum of root and product of the root. So sum of root ɗinmu, if alpha and beta are the root of the equation, so sum ɗinsu ya zama alpha plus beta is equals to minus b over a. Alpha beta, which is root of the equation, product of the equation is c over a. So now tunda muna da p ratio q as a root, so kun ga za mu haɗa alaƙan root ɗinmu, initial root ɗinmu da muke da shi alpha and beta, da kuma wanda aka bamu wannan shine p ratio q by hypothesis kenan. So kun ga yanzu muna da zamu equation din root din mu ne of equation din mu alpha and beta, da kuma wanda aka bamu a ratio, which is p over q, p ratio q. So duk abin da muka ji shi in ratio zamu iya rubuta shi in form of fraction. So muna da alpha over beta is equals to p over q, mun bashi suna equation 1. Sannan muna da, an ban manta, muna da product of the equation, product of the root of the equation. Muna da alpha beta equals to c over a. Sannan kuma muna da sum of the equation root, sum of the root, muna da alpha shine alpha plus beta is equals to minus b over a, kamar yadda muka sani a quadratic equation. So idan muka kalla za mu haɗa alaƙar equation 1 da 2, mu haɗa alaƙar equation 1 da 3, mu samu wannan, mu samu left hand side to be equals to right hand side domin mu eliminating din alpha and beta. So yanzu ku kalla from equation 1 muna da alpha over beta is equals to p over q. In muka cross multiply muna da alpha q is equals to beta p. To idan muka nemo alpha muka raba ko ina da q, mun ga nan ya rage mana alpha, nan kuma muna da beta p over q. In muka ɗauko yanzu equation 2 muka yi substituting ɗin alpha ɗinmu, za ku ga muna da alpha beta is equals to c over, wanda shine equation 2 ɗinmu. Yanzu muka yi substituting ɗin alpha, muna da beta p over q, zan beta a waje is equals to c over. Idan muka yi removing ɗin wannan bracket ɗin, muna da beta squared p over q is equals to c over a. Idan muka dawo nan kun ga muna da a beta squared p, nan kuma muna da qc. In muka raba ko ina da ap, kun ga muna so mu samu iya beta squared kenan. Kun ga nan a ta tafi da a, p ta tafi da a, muna da beta squared is equals to qc over ap. To yanzu mun samu beta squared. Za mu so nemo kuma alpha, shi ma za mu yi amfani da equation 1. In muka ɗauko equation 1 muka cross multiply, kun ga still muna da alpha q is equals to beta p. To muna neman alpha domin mu samu, muna neman beta domin mu samu alpha. To muka raba nan p da p, muna da beta a nan muka ce alpha q over p, kun ga zai zauna a alpha q over p ɗinsa. So idan muka cross multiply za ku ga muna da beta, idan muka cross multiply, so muna da alpha q is equals to beta p, muna neman beta. In muka nemi beta za mu ce p into p, ya rage mana beta, sannan muna da alpha q over p. So yanzu za mu ɗauki beta ɗin mu yi substituting ɗinta again a equation 2. In muka yi substituting, kun ga muna da, nan shine equation 2 ɗinmu, na sake rubuta shi. In muka yi substituting muna da alpha into b, alpha ga beta ɗinmu mun cire ta, mun sa alpha q over p, tunda shine beta ɗinmu is equals to c over a. In muka cire bracket, kun ga nan muna da alpha squared q over p is equals to c over a. In muka yi cross multiply muna da a alpha squared q is equals to p. In muka yi divide both side by aq, tunda muna neman alpha squared ne, muna da alpha squared is equals to pc over aq. Kun ga kenan muna da alpha squared ɗinmu shine pc over aq, beta squared ɗinmu shine qc over ap.
now in ban manta ba a sum of the root ɗin muna da alpha plus beta is equals to minus b over a. To idan muka yi square ɗin kowane ɓangare ai ba mu komai ba tunda ba ko ina mun saka masa square equation 3 ɗin mu kenan. Kun ga zai rage mana kamar mun expanding ɗinsa ne, bracket ne guda biyu, nan kuma muna da beta squared plus positive amma over a square saboda mun masa square. So in muka open ɗin wannan bracket ɗin muka removing ɗin bracket ɗin nan zai ba mu alpha squared plus alpha beta plus beta squared is equals to b squared over a squared. Now idan muka ce alpha beta ya bamu 2 alpha beta, nan kuma muna da alpha squared muna kuma da beta squared is equals to b squared over a squared. Idan muka dawo mun riga mun san muna da alpha squared muna da beta squared, ga shi nan pc over aq shine alpha squared, qc over ap su ne beta squared. To mun ga mun substituting a nan gurin kuma muna da pc over aq plus qc over ap plus 2 into product of root ɗinmu shine c over a is equals to b squared over a squared. So in muka zo muka nemi LCM, mun ga LCM ɗin muna da aq ap muna da a, LCM ɗin ya zama apq, nan kuma muka remove ɗin bracket ya zama 2c. To kun ga muka ce aq into apq me zai rage mana p, sai mu ce to p ɗin times p c zai bamu p squared c. In muka ce ap into apq zai rage mana q, in muka ce q times qc zai bamu q squared c. In muka ce a into apq zai rage mana aq, in muka ce aq times 2c zai bamu 2pqc is equals to b squared over a squared. Zan idan muka zo muka yi factor out ɗin c, in kuka kalla akwai c za mu factor out ɗin ta mun cire ta, sannan muka yi multiply ɗin through by a, kun ga nan akwai a nan akwai a nan ma akwai a. To in muka yi factor out ɗin c muna da wannan, in muka yi multiply ɗin through by a nan muna da a, to wannan a ɗin za ta yi cancel ɗin wannan a ɗin, wannan a ɗin za ta fita ɗaya daga cikin wannan a ɗin. In muka da kun ga yanzu nan ya rage mana c into p squared plus q squared plus 2pq nan saman bracket ɗin over pq is equals to b squared over a. To idan kuka kalli nan sosai za ku ga daidai yake da p plus q squared in muka koma baya. Wannan in muka expanding ɗinsa zai dawo mana da wannan, saboda haka za mu iya cire wannan sai mu saka wannan a gurin. Kun ga yanzu muna da c into p plus q squared is equals to b squared over a, nan kuma muna da pq. In muka cross multiply kun ga muna da a times acp plus q squared muna da ac into p plus q squared. Kun ga ɗaya left hand side kenan is equals to a is equals to b squared times pq shine ba mu b squared times b squared pq. So wannan shine proof ɗinmu da muka yi da turanci yanzu mun fassara shi da Hausa. Idan kuka kalla wannan ac into p plus q squared is equals to b squared pq ai shine a nan gurin ɗinmu. Saboda haka mun yi proof ɗin, saboda haka ku yi mana subscribing Yahuzai WDL which is Wudil in abbreviation TB. Ku yi mana subscribing ku share. Thank you very much.